abin da turji zai yi abin da shekau yayi ne ba zai yi ba ba zai yi ba duk abin da turji zai bi sai abin da shekau yayi ba ya zama tarihi ya zama tarihi a je zuwa dukanmu dai Allahnmu ɗaya amma dai abinda za ka tambayi kanka waɗannan ƙananan yara da ake ƙona su waɗannan mata da ake ƙona su ko yaƙi aka fita yaƙi da ake yi don ɗaga kalmar Allah ana kashe mata a ciki ana kashe ƙananan yara to haka ne annabi ya ce da zawalu duniya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslim duniya a kawar da ita duniyar ba duniya an yi kansilin duniya an soke ta ya fi sauƙi ma Allah akan a kashe mutum ɗaya mutum ɗaya